na tsara masoyiya mun ta zo mu zauna. Kin zamo gudan jini na da babu ke zuci za ta samu ciwon da bai fita. Rayuwa da kai na tsara masoyina na aminta zo mu zauna. Ka zamo gudan jini na in babu kai duniya zaman cikinta sai mun wuya. Sa'in da so yake shiga ya kama zuciyar da ba ta jin bare, sai ya bar jinin jiki a take ko ina ya kama yin bari. Taran da ne gamo da ke na kasa yin zama ina ta garare, murin da ke idaniya na ganki zuciya ta samu nasuwa. Shi ni ma har na tabo ai kai sansani ba mana sona ga mun rabo. Do tasirin sa ne kar ma ka ce da wani abu. Kai na bar maka ta ko ina kai mun garkuwa. Ya same ki jiki na kan dauka, saboda koyaushe zuciyoyin mana tare. Na gane soyayya cikin takwai kunya, haƙuri shine ginshiki na zaman tare. A rayuwa idan ka dace da masoyi na tabbata a so ka daina bulayi. A zuciyar ka babu kai bayin shayi, kana da tabbacin da zai baka kulawa.